na kowa ne, sai ta ɗabi'unka kai ma kowa ya zamo naka. Mu na kowa ne, mu sai ta ɗabi'unmu haka kowa sai ya zamo namu. Haka ne. Ni na kowa ne, haka nan kuma kowa ma naune. Tintini na gane duniya da abin ta kalilan ne, don haka jin zafin samayya ta wani yawa ne. Jayaki na gane, sa Allah a cikin dukan sha'anoni mafita ne. Shi maƙi ku sani baya taɓa kallon ƙwazonka, fatan shi a kullum ta yaya za ya ga bayanka. A dukkan hudodi so yake ya gano kasawarka, maƙi kai canka. Aniyar mu ta bi mu na ce haka kai mata ka ta ma bi ka. Zama da masoyi mai daɗi a cikin dukkan hali, shi ke kama ma ku kwance dukan mugun kulli. Bai sanya ga ka damu ɗabi'a ta masoyin asali. Ina ba ku misali, idan wani ya ƙi ka wani nan zai so ka dukan hali. Kada ka shiga abin da baka ciki da akwai cikas, domin bil adama wasu lokutan ba shi da tabbas. Kawai dai ka ga mutum wani hali nai sai dai azbas, gaban wasu ya ce gas. Mai kaza aljihu baya so ya ji an ce as. Ku manta dukan komai ku taho kada an ji tsakaninmu. In yau muke yi wani lotan sai dai kannanmu, a kwana a tashi kuma sai ka ga abin sai 'ya'yanmu. Mu ƙaunaci danginmu, mu sai ta zukatanmu, samkar da mu ƙyamaci junanmu. Sai ta ɗabi'unki kai ma sassai ta ɗabi'unka. Idan kayo wannan kowa to sai ya zamo naka, idan kuma Allah ya yi nufin ka zamo sai ka haska. Ko ina a ji sunanka, fage na fasaha da kasuwa kai duk inda ka ɗauka. Mu na kowa ne, mu sai ta ɗabi'unmu haka kowa sai ya zamo namu. Ni na kowa ne, sai ta ɗabi'unka kai ma kowa ya zamo naka. Ni na kowa ne, sai ta ɗabi'unka kai ma kowa ya zamo naka. Mu na kowa ne, mu sai ta ɗabi'unmu haka kowa sai ya zamo namu.